Karyewar gashi abu ne wanda mafi yawancin mata suke fuskanta. Yawancin mata ba su san yadda za su kula da gashinsu ba. Amma a yau zan kawo muku yadda za ku rinka kula da gashinku ba tare da kun kashe kuɗi masu yawa ba. Har wa yau ni ce ta a kullum Ummita. Kar ku manta ku yi subscribe kuma ku yi like don kun amfana da bidiyo ku yi share. Don hana karyewar gashi abubuwa guda biyu ne za a samu, da carrot da man zaitun. Idan aka samu carrot da man zaitun sai a samu grater, sai a sa carrot sai a yi grating din shi. Idan aka yi grating din shi sai a ajiye shi, sai a samu frying pan sai a dora akan wuta. Idan aka dora shi akan wuta sai a samu wannan man zaitun din sai a zuba shi a cikin wannan frying pan din. Idan aka zuba ya dan yi zafi sai a dauko wannan carrot din da aka yi grating din shi sai a zuba shi a cikin wannan man. Idan aka zuba shi a cikin wannan man to sai a bar shi kamar minti 15. Idan aka bar shi na minti 15 in ya nuna sannan sai a sauke shi, sai a nemi abin tacewa sai a tace shi. Idan aka tace sai a zubar da tukan carrot din, sannan man sai a ajiye shi a samu kwalba a zuba shi. Idan aka zuba shi sannan a ringa ɗiba ana amfani da shi a gashi, kamar mutum zai ringa amfani da shi kamar sau 2 dai ya shafa man a kai, saboda irin rarin gashi ba mai yana da ɗan karyasa, so sai a ringa shafawa ana gyaran sa sosai. A yanzu ka kawo ƙarshen yadda ake kula da karyewar gashi. Kar ku manta ku bi ni a Twitter handle ɗina, Facebook, Instagram @Ummita Cafe. Mu haɗa shafi na gaba.